Ranar Arfa ita ce yau, jama'a ba a wasa da addu'a yau. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin addu'a shine addu'a da aka yi ta ranar Arfa. Don haka yana da kyau ka aje duk wasu harkokinka na duniya ka dukkufa wajen yin istighfari, hailala, karatun Qur'ani da kuma wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi da annabawa da suka gabace sa sun kasance wannan addu'a din suke yi. Shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dan haka yana da kyau ka aje duk wasu harkokin duniyanka daga yanzu bayan azhar ka dukkufa wajen addu'o'i da dukkan wasu ayyuka na alkhairi, musamman addu'a. Jama'a in zaka iya kai list na abubuwan da kake so na bukatocinka, kai list nasu, ka zo ka samu waje ka zauna a masallaci ne ko wani waje mai kyau, ka yi ta lissafo wa Allah, ya Allah kaman kaza, ya Allah kaman kaza, ya Allah kaman kaza, ka lissafo masa dukka, domin yau rana ce ta gabatar da addu'o'i jama'a. Muna fata Allah ta'ala ya karba mana addu'o'inmu da za mu gabatar. Sannan ya tabbata a hadisi ingantacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rana ce da ake yanta bayi daga wuta zuwa aljanna. Wataƙila shi ɗan wuta ne, wataƙila ita ‘yar wuta ce, sai darajar wannan rana Allah ya ‘yanta su daga wuta zuwa aljanna. Allah ya tsare mu. Don haka ana so mutum ya yawaita ambaton Allah sosai, sosai ba jama'a. Kar ka yi wasa, kar ka yi wasa. Rana ce wadda guda ɗaya ne a shekara, in ya tafi baka san za ka iya kaiwa wani shekaran ba ko ba za ka iya ba. Don haka kuma azumtan wannan rana kamar yadda muka yi bayani yana kankare zunubai na shekara biyu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kyautata zaton azumin Arafa tana kankare zunubai na shekara biyu, shekarar da ta gabata da kuma shekara mai zuwa. Ina fata an fahimta. Don haka mu dage da addu'o'i da karatun Qur'ani da sadaka, taimakon gajiyayyu, taimakon marayu, kyautatawa iyaye da dukkan wasu ayyuka na alkhairi. Kowanne yau ka yi shi ka taɓa, kowane ɓangare ka tabbatar ka taɓa. Baka san wanne Allah zai karɓa maka a ciki ba. In ya karɓa kuma shikenan ka sha kwana jama'a, ka sha kwana. Ka yi aiki Allah ya karɓa, ai shikenan jama'a. Saboda haka yana da kyau mu taɓa kowane ɓangarori na ayyukan ibada da kuma ayyukan alkhairi. Ina fata an fahimta. Don haka mu dukufa wajen gabatar da addu'o'i din. Kamar yadda na faɗa, ka samu waje ka zauna kai ta yi daga yanzu bayan azahar har zuwa faɗuwar rana, kai ta addu'a kawai. Ka aje duk wasu harkokin neman kuɗinka ba da wani abubuwa da ya shafi duniya. A yanzu ka dukufa kawai ka mayar da al'amuranka zuwa ga Allah, ya zamanto kai ta shi ne kana gabatar masa da abubuwan da kake bukata ya biya maka. Ina fata an fahimta. Don haka wannan shi ne. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. A yi sharing wannan bidiyo saboda 'yan uwa da yawa su amfana da abin da muka ɗan faɗa a ciki. Allah ya sa mu dace, Allah ya datar da mu, Allah ya karɓa mana ibadojinmu, Allah ya gafarta wa mamatanmu, marasa lafiyanmu Allah ya ba su lafiya, wanda suke da shi Allah ya ƙara musu, marasa hali a cikinmu Allah ya yalwata musu, Allah ya ba su arziki mai albarka. Allah ya tabbatar da musulunci akan musulmai, sannan ya kaskantar da kafirci akan kafirai. Allah ya biya mana dukkan bukatocinmu na alkhairi na duniya da lahira, sannan ya kare mu daga sharri na duniya da lahira. Anan nake cewa wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.